من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كما يقول الله دريشين إن شاء الله داجينا داينا ديشما كاولي مالم بنا ويحرم عليه الكذب والغيبة والنميمة بين غانا دينا كلا ويحرم عليه الكذب معنى حرمزنا كم مسلم أو لكتا هنگل أدرو كاتو كم تدي كاتو كم تدي حرام katu ndaso katu da ne kambe haku kam laye kam ziye au katu da ne mana faudun daman bai mana ce shada ma da haram kuro katu ya kan bodo alaro katu kamtu awala alaye gulzina gultu au nawiye gulzina gultu hatta alayhi salatu wassalam be guljin man kadhaba alayya muta'ammidan falyaktabawa maq'adahu minan nar kambe wuro katu nadin kamziya kan da ramzu sura kan ne da warzu suna alayhi salatu daji katu haram sumanan gai dinayin awla rumi rukuna nonimi nonguna dimma dikin dimi dimma ada sama so katu lan kara amma daji kur katu nashalan is katu lan be wajib ro waljin katu da so wajib do malamai ya da shi ma katu do ne naskun zakawe kamla zalim kamla majin kamda ya zoro majin daji is kam da na laro kara rumin do kam da grati da yi sun da kam da gulja a sha rukun gullimi na rin katu kam numa amma katu da noskun zuriyo nan karo kam gam annan kaduro katu shima da na lan wajib ro walzina kuru katu do ne tiranan beji katu do ne sulhu ya nashalan alamana kace kriwen da yi amdo ne kala do aro lenim katu kam gum ngode amsa ya lwalan wo ya da bari min zade ajabare duno ne aulanim sai tuda ya amsa sale zayya na lan mukwafan dimin titi biyu ya dro kuda yayi maka turo ne kace amso in sulhu dio am indi tawa ba kace zan kama zaro mana tayin ba da yale nimshi tudo anam wane a wanyoro sunna da nadim tana da kajin zafan zin da nim alama na shi manya suno to yaro gullimiya shade yaro ism wane a wasu na da kajin zafan zin sai gullono shiro wane da jinan shade yaro gulluma da kala kal zayya nda so alama na shi ma kama zaro kawuri suno to yaro fanjin da ji kuru na alan duwun kace za da isbaro waljin ada yaro walja da ji katu shima da katu do ne trana ro walzina da ji amma katu do ne kuma kala din manayin malami wa yahrumu alaihi alkadhib sunad shima katu do ne nasha ala ro kam tuyi kin yam ro kam tuyi au biya mana faudu nji janan kurru me kanu re guljin dai ada yi mana ta ada samaso dabkata ada ima wal ghibatu kamparo she dabkata abi kamparo gulima alayhi salatu wassalam masurna kala kamparo irin abi shi kamparo da ya dhikruka akhaka bima yakra yana manai awazina manati sun zukunta kala awazina da ji sawa da yace wa in kana fi akhi ma aqul mana gulungana da yana da sirina yayiwa alayhi salatu wassalam bi wono in kana fihi ma taqulu faqad katabtahu wono awai gulma da tizin biya ba sha farin ma wono wa lam yakun fihi faqad bahattahu wa a wani hal zigin yido ne gullan ma ba shi rokatu kam gama buhtanan ba wal zina wa daji annan kaduro kan be manajin no walja wande awre ne nim kam kaman zai fijin da manazi kaman da guljin luran kan bolan wala yaktab ba'dukum ba'da wande kaman do ida kaman da zuri wana wande kaman za suware da yi misal kaman cin dunono ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta gare faldo isra'in wa kama da yan zanayi ya mana bahano ya are da zinam ne gare sa ism namnim griminwa adama da gulze ya wani wa fakaritumu da isha adama da wawo wanda adaima wattaqullaha ala rarino wanda aman da safarwi inna allaha tawwabur rahim kuma ala da tuwa mu makan boye kurshi kan jimari kan boye annan kaduro wanda kambe kamanza suware futun yiyen ya faro wani mai dai wanda yiye kama farimi kurkan ma faro shi biyu do ne haku kamaro gawe suran beji nan kadro sa tumni min no waljaye imana kam de lenim afu mani min hakuma ga kana nya fara kana wurawa ne au biya namnum shiro gafara ma min sha rangin pandum nan zan afu manin ba wannan kadro daji kambe hangal ganazi
daji jabire guljin dunono alayhi salatu wassalam nam zana doni daji kalala riwaye kadiyo sanzaro kadiyo ya da alayhi salatu kalari nono wa ayi kalaro sawaso daji a no zai sagula da ya sayro no adi shima kalado ne amma sawari ne de kam sawarin de adi shima jiri kalanziyo annan kaduro kan be hangal ganazi daji tilam zuro han rinzam masaka aw karo no gana so yi mana nimin aw kala talam numero so wana so gi mana nimin daji kam parodin kuruson parodoni sharai mazunan beji shima parodoni nasha kambe aw dibi sidina lenim habtu furo lenim kam laro habtu arma atazallum gultin shiro tazallum gultiya kam la nya zalam zana lenim mairo ngo wane da wuran gaici do shina din bado ya hanzuma na nimi da arma da zussuna da lizuri adaga ya banna da rotin banan kadro ada yi makuruson kam da banna da sirin awadiwi sirin na mai yagi amma kam laro lenim gullimiya nya kam da kaltuya rangno bannan zida kawanno nim ashin zida kawanno zawlo shayi kawai ada yaro wallo na misallo tada awara kalkalgin sirin na lenim amura zuro manamin ngode taran do awnge sirin an gode karami mara a wangairi halzide mana ne shiro a da yari nalan halzidi wirin mana nim amma da yi nalan ayawar walzi a da yi makuru na shado ne koroyelan fuska koroyen misallo kambe ya zana la au dunu zula nduzu ya kam da ne kallo da wuna hakkun zuro ga ana sha zalamzina da jide nim gode wane yi duwa zalamzina wurin gaisirina au wane yi duwa zalamzina wurin gaisirin ba misallo kami kala kwanziyan lenim koroyi au biya kwaye kala kamun ziyan koroi a wurin sirin kalkal ga ma da lenin gultun gawo shim ziyan ade faro done zusuna dalin zire fuska koroi nan kadro kuro ade ma na shado ne kam dai a wanzu sirin da sha amsa kalti ya fuskan a wadiwi sirin shiri mana wuya fanjin bawo da ji am gabsina duros namnum galani min sandiya ngo hangal gana no diya wani ya da shiro hangal gana ne hal zuba tidiya ngo share ngo diya ayonzo wande diya nya girzu suro hal zuba tiyar rosu kai nya na ro gozu le no gulja wande sha ga miriya ngo na lejin so ada yi gullum kam da sharin zin daftire shi wato na lan zusuna fuska faro idin qur'ana yi ma da ji kam da kundola diwi numfasik la petero sirin au biya bida ala petero sirin na lan amso kaltin da yishe wanda amsa shiro fata ayro qur'ana yi ma na shado ne ta'rif yalan ta'rif gulja shi ma sha itanotu wane gulam nya asuzai amma hanzila min da wane sambiya yi sha a wangai sirin da a wuri hanzu amma ngaidro gullimi asra'i sur amsa be amla kamla anda ngaidin awala imma jiri halla sidinin aw isa sambi soro na krain tingakcin lama da gullimi shiro tingakcin gullimi asra'i aw biya nda shi la sambiya kambuzu yana wangai sirin da awala hanzu gullimi amsa shi mar asuzain na da sha'awa stroge asuturo ma ayo ba amma wani din gai masirin ya kan boro namjan gai masirin ya fuska sha a wasu na walja she ba haram ro wal zina da ji annan kadro wanda kambe kama suwari na shado ne tashaffiye son da so tashaffiyo shi ma karo ni min sha ngunuma kilazin mananin ya hayi ade shi ma tashaffi ade zusin au biya darajan zafi taro au biya sha tarwa nan karo au biya shiro ristinan karo an yi san maso sharaye da suna kambe hangal ginazi wal ghibatu kam paradu haram wanda kambe talamza kwalzi kala yanzu ana musulmilan da ji adai ma malin be guljin dinono wan namimatu adai ma kurusan namiye haram zina namidiyo ya haram nda so namido shima kawuri kam la gonum kam laro yado kuru kam tudin gonum kam tullo kudo ndi so gidi miya fuska falli ne haram shima ka zantiya gonum kam lara ya do fuska do ne kace zaban na ten adi shima kam faro abin namido shima naqlul kalami an al mutakallim ila ghairihi ala wajhi al ifsadi mana kam la gonum kam laro ya dimin na sha do ne kace zaro duwuni koyen au biya kashfu ma yakrahu kashfahu awodo ne fetetin zisra'i feteyemin kam tu de fanja shangaijin ade robal ja da ji diyon zuri dabkata namiri kaman da haram zina
guljin luralan wailul likulli humazatin lumaza yiti tawatsana likulli humazatin lumaza ndiya ya kam done kamo ayo kirzin kama ngai lenin filetima au biya kamo ayo kirtima shi kamande shiro azawa da warzina kur kamande guljin wala tuti kullu halafin mahin hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin athim wanda yi gami kam doni kashin guwa a waskata wasu wanda sai ya gami shiro ne kan mu ayo kirtima kuru lenin marema kace amsayin yarim kude sirin fuska namiyen kuru son dabtuma shi her soro adai ma kalangai kwajima biyu kan bwa annan kaduro kan bi hangal ganazi wanda mana amla ya gozu amlaro sadi alayhi salatu wassalam be gujin hadith joni huzaifa la yadkhulul jannata namamun kam da ne namima da zanna rogayin bawon dalin za andiya islam da andiya bozu na sulhu ya nashan wa sulhu khair wa aslihu bainakum ada yi kaman da andiya amarzina kace ndin sulhu diyo hande ya sayro qur'ada imam manan yan laman kaman da andiya kalzina wande mana la sandi manan yan diro guljin kama wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan gulle ki jayro mana zaina mana tsoron gila ma da mana za wande mana doni fuska ndiya ma mana nim kam la fuska ba tidro gozi mana fece no hata da mamana ne Allah ndo kur kan belezin yarim kure su kace amma bannatir tajruwa kura hadis abdullahi tada abbas ni isna radiyallahu anhuma ngam sallallahu alaihi wasallam yimla da jina kawarlaro lejin ngai ko jindo kawarra indi isna jo dai da lamido ne kaska difinoi namzu dai indiro yaksu kala kawar indiya din kokono dai sai indiya sandiya azubtin kamaro sandiya azabai suran kashuru amma ala yasriya sayro kuma ya kambaizin azaw da kaskari kongna da har zai ma ngai sa alayhi salatu kaskari kokono daji alayhi salatu gulon awi su kisan da azubtin amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima fal zare yarim kudema kace amsoyin kamuro wala nakal kwaro wala nakal mana da kambe namzin manazi kamla ba shaye ran sha damnimin na damnin ba nadin mana da fine kwallaci ne len adai ma fal din daso ayi ayonzo وكان وما الآخر فكان لا يستتر من بوله أو لا يستبرئ من بوله أو لا يستنزه من بوله رواية سما إسنا شي فلما دي بول زلان چولون زلان فايتين باو نالن مالما فسري اندي سورو چولون زلان فايتي بادي شما چولون تيرز تاهرزين باو كولزو چولو تيزرو ليتين ادي سو ازاو دي دلين إن آمتو ازاو كوري دي تاهر بالان كارا يو ألان كرو فالدي شما lezin joljin na faitin bawo dawo amma ne na amma so ne ndan ne yan joljin nim den zida zakcin ba ana ma la yastatiru imma amson faitin bawo wa imma kuru nim tayir din ma'ana najasarin faiti kilanza tayir zin ba shaliyo no yan jilan tayir zin bawo yo da ji adi shi ma saudo azawunzu kaware kurotu yau kuru guljin alayhi salatu wassalam ala unabbiukum nanjura hawara zakin bawa shi kundodo ne diwi maari kundodo ne kala kamjin maari kundodo ne kumtuma wani ayi kamjin kala ga indiya kamjin a ibada kama kamjin adin nim da kamzi fijin nami ma ci da amma annan kadro wanda kambe namiri ci da zuro walzi namiri dimi ayri wani mo la da sadin fandi fandoro kolle mana shade gonge na wani ro yakiya wa ardisi awuro awala sho amma nya ardiyono yen ala nya ardijin bawo awa manjiro ce a wasu ba da barra ba dalin zawal halal yagin shaci wanda nan kadro da janan kadro hangal ginazi kambe namima rosoro gele namima yiro namin zuri suriya a widimiya sando awa kun jilo mi dimiya sandina de Allah yusaddiqan naqila wanda kam yiro mana sunna da yasrami dalin shi namima nan kadro wanda ya sha yasrami kala mana zugul zina idin arkin jilo mi de kini ndimi de an yanhahu an dhalik wa yansaha sha da su kan fara wanzuron ai sun zo na midro kurushiro na siyasa de mana da gozu ciuna ya da ji alama jiri Umar bin Abdulaziz sirina ide Umar bin Abdulaziz nam zana kam la yasa shiro wane ngai shiro da Umar bin Abdulaziz shiro dai ramma nya gananye sha bonyi isha funzin mana din nana ne wono kurura amma ashirin zanyen fun waltim din baro wono ashirin zauna fun dikin ba wono da sha kwal zale wono yoridia ta kuma yosu mana da gone yau da sha shi tudu a fuska dibilan surin kurawa dai hayya gai annan ka zo kan bi hangal ganazi da ji kurzon
an yabghudahu fillah kam da wazi ala nan karo kam do ne namima de shawa ne ala nan karo hanzili diwi nan kadro dabti ma sha cuntune kuruson wande kam do ne mana hanzu goza saudu nyiro wane nyiro ngai su golono ngai cido sana de wande shiro zan gami zan gilan sharo ne hutun gila da man sha da yo sai illa isfuni min da zama na da mana anwa Allah ndo ko aw shima da surat tawat kamin kuruson daji wande kuruson kushe ni mi nyiro mana da gozu sunan man mana da kama gon yo dai ngai gulzina sarin da ne kushenge gujire ro asirin la jire gai na lenim sala nam zina la ya cintun gultum la daji nam shakirin ni min so aw wayam la yim da yado mana ina zin mana no ya ai kala yin guljin kirin no so la di waya da ma kam da bo zai ya hans free ro sai kya gana zai da yi shido ne tun ma da nam zina kirin jin Allah ilan kilji kada sarin ta nosu amkuraswa boya bo zai kuma ro jiri na miyalan kara kam ma bo ni miya hans free ro yikimin ma kam sha bo ni ma dro gulle ngo waya da wa amsa hans free ro yikana nya kala an gayyan mana nya rayena da yin no zina aw mana jin de amma ni tulo mi ro shiro flame waya lan sha bo ni hans free ro yikamiya da wani ya yi awon gaida a wani su hatu kwalle faida ba wani da awala ni yawal manajin da bana lan mana da gonum sero direct kuduma ba jiri na miyar wal zina dalin zakacin zaban na tisron bai nan kadro annan kadro kan bai hangal ganazi wanda ya kam doni mana da siro sauna da kushe zai kur Allah yarda li nafsihi ma nahan namma ma'an daji shi awdo ne namima da yiro mana suduna da sha damnuma dai wanda kurun yi kalam ni kam dimi ni kalami kam diyo shi ma mana zina miyar gonum kam la soro yadim ngoya wane gulzinawo gullimiya ba kurun yi man nami maro wallan man gawo nyoro nami sare na idin annan ka doro awajiri ayin doro sammaso kam me hangal ganazu armaro namidu dabkata sharalan tajruwan zungu nan ka doro bannan gu sudin kate kama kwa ne ai bannan sudin awata da yan ne ai bannan sudin sawa ai bannan jin nami fatoro karama fato tarjin bula rogaya bula tarjin annan kaduro hangal gana yau kam la isa kalamin mana zanasa mana zaya da yar masho an da yar mana da aulanin mana da kan bai rogoni min au ciskin ba au wanda cin na mafurum gumi sayro sokon yiro mana jiri ayi da kuda duro daji sai na guljin dunono ade ma wal kibra wal kibra ade ma rokuraye haram zina kam muslim aulakata hangal duro ndaso kibir do alkibir da shima da ji hadisin isna mare alkibir batar alhaqi wa gamdun nas gayon alayhi salatu da ji kibir da shima ko an yara almutakabbiru nafsahu fawqa man yatakabbaru alai kambe kam do ne shiro rokura sirin da ko zina awa kam da ko numaro fil rumiya do ne rokura da shiro dimin kam nya ko zina rokura din bai ni talale nim kam gari ro kuma da nim kuntola diminwa awun biya talale nim mayro nuwa minwa an da su mamawajin ba ni da awalan kam da konu marofanimiya da Allah da kwaro kura da dimin ni kalam da sha konu manam da ji imma letilan rokura letilan wajin rokura da manalan wajin ana maro kamar da gujin wala tamshi fil ardi maraha innaka lan tahriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula wannan yin gawo ci da lenimin na nuwanimi lenimin na cirirenin ba da ya nuwa tumjiri yayi kawiro na an ba da ya da tumdi ciriya da nimtalalan zara man sha renin bawo ayi le dimin kawai ranin na ambawo da ya rokura musamman ci da dai kuru ayi rokura di miyaye loktula an bayan yi da aukan jino yaro wallimin yi buromtan ne kuru da riyamtan ne annan ka zuro kan bai hangal gana ja rokura da sha sandi yaro nojin kuru san kaman da to su aluran ne kanan wusa sirina kala rokura guljin din sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa yara kullu ayatin la yu'minu biha wa yara sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila wani yaro sabila gai ya takhidu sabila a yadda ma da sauran zo rokura ridiya rokura zai su kaman da ba karun zara kawo suna kala jire idin jire soriya zagayin bawo katu soriya shi ma jire rogwazin kuri kuma ya guljin kadhalika yatma Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar ada yi kama karu kamdo ne rokura anama waso kaman da karun zara zakcin da yi karu da zakatar waljawo ngala rosurin ba dibiro surimba وركما يقولون تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين فاتو ليرا يادو كمان دي دورة يندسرو أمدوني سندية حبت مازين باو روكرا مازين باو بنا سدين باو سينان كارو كمان دي فاتو زنة يدي دورونو
da ji kuru amro kura sadin ma da lera waja kaman da sandiya sifa cida cida su sangin alayhi salatu gulzina amdo ne jabbarun rokura ade da ji lera waja yusharuna ala surati dharra yatahum an-nas bi aqdamihim sandiya cida cida yaro kaman da alkalakta sunana sai amdu mado sunana cida cida yaro kan belejin na surin baya da ade faras kam lera da amso sai gogo tsen naro lezai imla alayhi salatu namzana doni dai kamla kala daji dabban zela nuwajin gai kamzu kono dai sawa falla choro alayhi salatu sha da ayi wogna ya sha tid kam galo ya manaja sha kirince sandina ya nya maja shiro nya da stinya shafa maja shiro shafa da jinya alayhi salatu da kirin nam gono ngaido kamla maskini su kamzu kono kazumu zula kada wa aula yo ai sha da sha tid kaman nya ma no ya shiro sarin ba shari manaja sha kirince sandinya da alayhi salatu hadha khairun min mil'il ardi mithla hadha wa shi wanda ai ma hero rumma fallade shi ma dia hero shi kuma kalafurin rumma harin gawaci dai san masa san buruna ya hero annan ka zura lamar da nimgalo kazimu yaso nimgalo liman yaso nimgalo kirmai yaso nimgalo awla yaso adagin karunum dukkan yawawa karunum ngila da alayhi salatu gulzana ya sur amsen be kamla tizinga burbura kalan hautin kundulin hautin amma fato kan maro leja ya sha dozan da zama kirin zai ba wani ya kuro kan yidi a yana laji a fandin rumin gulzan shiro amma le na kaman da ala darajar zuwa lo aqsama ala Allah la barra ala an kashi zuya kaman da ya shafa farji ma'ana shi la barra da awiya ya awudu sanzigin ya ala ya awungai sirin su kashi zuya awudu ala ya sirin darajar zina ala ya nan karo annan kaduro kan bai hangal ganazi wanda rokura suro karen da yaro yake inde suro amdu ne sharai da sinalan a sharai sandiya kalzina rokura ya fuskarin alayhi salatu gulzina kam tala do ne rokura da kurushi kam gali uduma ko zina dalin kam gali rokura sai da a shero haram da ma amma wani liman yanan karaguljin kirman yaro rokura sai wani kirman yanan karaguljin amma ni tala ta da ainin ma do rokura dimin indaro greatim do rokura dimin an maro amma ya kido ne lera waje kuma ya sanjiro manazin ba alayhi salatu gulzina din shaykhun zanin wa malikun kadhabun wa ailun mustakbir chari kin zinama ade ma mai katuma ade ma tala rokura yona da rumiya sai ya kare nduya isri a washi mara dabkata amma chari ni dunom le da zina de awi kin zinan fanimin nim ashiri rawo dugai ma ha kazi ziri kuro yo ade makuruson mai do ne katu kamjin ni mai kirmai ma ala nyiro cina de nduro riyem num katu kam tare awla wande ayon la asu zai auna la mauzana nan karan katu kam nimin yo nyiro ala kirmai cina de amdu ma amari miya sarin dinga ma katu kam gami ade makurun yi tala ni ayina mabatin nduro ro kurada dimin rumin tala ai zuma ba amma sau daji ladi adin da karatu ba su ko au ai zai rumin amlale za kazumu yi koyi adama are yambeji amsa le za are zai raksa kam zai banan karo le za katu kam zai moto are kura le za goza le zai naro fuska do ne sai na laro na zana filetien haliro na dro na zai wanda kambe kalan za hafsi na ala ya sha sadin yuro hangal ganazi daji guljin dinono kuruson tajirwa do ne rokura yalan kara kam da rokura su din mashara halafca kaman gawon karayena rokura zai saulan kaman da ya karun zada timgono gultina idai wazina zaman alayhi salatu wassalam min hadislan kam la namzana fu alayhi salatu muka wa filan kan buzuin zuin da alayhi salatu shiro kul bi yamini kono kan borom ni min buyo na ya la astati wono rangin bade wono da alayhi salatu shiro lastata'ta wono sadin ya rakcin ba gulzo alayhi salatu wanda rakce media wono mana kalahu na man rangin ba wono fa mara fa hay lafi gadiro muko zukin borom da cin zuro sadin india muko shi ma da kono wo filana manzo awa ro kuraro alayhi salatu shiro kimboromin buisina de yo kinga malayes na duro kimborom din buduro nga maro kinga malay shiro ngai dugul zin na duro zain annan kadro a range bukin ba de muko yin kimborom din nono alayhi salatu yo da rangin bun ba de ma diya wono gadiro muko zuka morom do hapsu cin zuro sadi annan kadro wande kambe ro kurasiri suro ro kurayen kada kara amma rumiya sai ro salam tuba ngiro jire gulzaya go tuba amma ni amma gullum ya goza yara amma ni amra gullum ba ari ro kuraran kara kuru istanaso kam de mansib jiri no wallam yayi mane nya galaza tanaso malama kuma malama goza yan dan ne malam nam jawo shi makara guzin
au shi ma wazi sulinya malama kalan zare sai kalan zare wazi murada zana sai ya takte murada zana ngoyin yi magullimin amma kama min yiro gujinna surodin fani min ayyonum ya samin annan kadro da so murada zana malam kal gari waso ta namza kalan za saka sai na arenda wa gala ne da arewa takne an dare arewuron nasiha de ade yoro sumo za kol za sari na wolona sai ya faida jin ade man duye daji au biya kam disro kirmayen an yi ma bulama on yi ma aja on yi ma mai dara yi ma ai sumo kollum ma alai wono nabi wono kirin min ma auren ya shi moce da gwani min amma ni kirmai nin ma au ni liman nin ma au ni ilmu ma wurwa su tana wo ma amro gunin gin yare mo jin bawo sai na Umar bin Khattab radiyallahu anhu galwa sawayin kara amma yimla kamula kala dabba lejin da Umar kamudi shiro manazino ne Umar dubsu da ya kamuda kirin turo da ano kamuda kirin da ya kamudi shiro ya Umar nino ne dia buron Umar ne kama amirul mu'minin wallam dia won Umar ala rori ne dia sa kamuda Umar garano da Umar kamudi leono ya daji Umar daji ayan kamu kumur sallo da nan ade sha kirin min da ya Umar nonuwa kamu adin dushoro kama da shi ma da ya kaman da ya kalan zan qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha gul zina da wono kama ala ya sami tulurin samin wa shafan ja Umar da shafan jin ba wono qur'ala rini ya gul tulu wono la khaira fikum in lam taquluha wono wala khaira fina in lam nasma'aha na ala rini da ne tala da an dero gullu wa ma na ilan herba wono an de qur'adi ala rini gul sawiya fanyan ba ma an de ilan herba da wono annan kadro wa'azi kamman kal admaro ngai jiri malama dinai kuda kaman da ya zaman duka suke zina nan kadoro kama yubtoro gamiya malamat dinaye bula falle ma lar dinaye fannu mo son mawdu wa son wazi sadin kala lamar laira wacenwa kama kala lamar haramcin tujenwa kala lamar kala sawenwa nda so ran namnum kirin minne kuru galati minne ngalan zuricha malama amanza so galati na zauro faida ala ndiya banasa daji haram zina kamro al-kibru rokura والعجب دشما ايجاب المرء بنفسه كان بكلانزن شما yana rokura ide wato shima biya daina ide na'am daina wato daina da mai rokura da sha litaram za samun ujub dishima kan be panjin shidi awlaro na zina awla mata no sun yi bala ce do an gama ro ce do yi bale sauri da aka hannun gwazayen kamar saurin gwazayen a wajiri adaici amma son biyan gu wajin wanda ya dashe haram kan bai ujub da yado shi hakika ujub bai shi ma ikhtiyal gulta shi ma kan bai biya alama ana ya yi gullumin au biya range talar duka nuriyan kalkallo sha tulukin ba umangalo wani mashi ma'ana daji biya an yi ma suron majalis ne mana magotuna mara hamawa a wala sari an yi ba cedo a ruwan bai wajin gama ruwan yi baro cedo a wadda ne musulman wata yana da yi kalam don dusu an ya kalkallo kalam magone a wala an yi baro saniya caman a wadda ya ji wadda muradin mu saurin duye goza ne a wadda gilatin su muradin mu amma saurin gila da cem ya batti da gwada allan da ya adi kalkal ga yi lugun limin amma wayan gama rawu ga yi din gama rawu ba da wanda ya da kan bai kalan zuro suri da ya ujubudu diyozu haram da ji an maro kamar da ya tusa lura ne karan wusa su dina musulman yin kiri hunain ne a yi wa zu sayro wayo ma hunain iz ajabatkum kathratukum yim do ne kiri hunain ne nan dia ngundo din nan dia tokoroto ngundo din nan dia kurnojo ande ku nguda da ji kira sarfan din lan nuhzama al-yawma min qilla ngaisa gulladawo kudunim gana ya suduna andiyalan kariya na sartain ba ai wazo kuma yi wano ba adiye saumzin daji ba kasoro isu gawa hatta san maso firi cewa shu kura adai ma kama yi gujin inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur kam don ikhtiyal sidin anama nuwatima ngai sura fato ina nuwajin awala ar kaman da ya sha sarai wal ujubu kura adai ma ayi kuru warriya'u adai ma riyayi kaman da ya sarai nasha ujubin bayan kala qaruna kaman da ya sirna inna qaruna kana min qaumi musa fa baga alaihim annan kaduro nuwati haram kurson riya shi haram da jinarin da nyen loktu gana zina
daji insha Allah darasa ku yedin kala riyayin gonye ciyen kamande ala awhande na robara dibsu walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullah.